ya taɓa manzan Allah ko ya zage shi ko ya ci mai mutunci ko ya zalunce shi ko ya faɗi wata kalma ya danganta shi da ita wacce take abin nan ƙasƙantacce ne na, to idan aka yi masa hukunci na kisa sai wani ya ce ba a yi masa adalci ba, wannan da aka yanke mai hukunci da ya yi mummunar magana akan manzan Allah, sai ya zama da wani a gefe ya ce ba a yi mai adalci ba, to kai da ka ce ba a yi masa adalci ba, to kai ma fa hukunci ne akan ka mai girma, saboda ka zaɓi wancan zindiƙin mutumin akan manzan Allah. Duk kuma wanda ya zaɓi wani zindiƙi akan manzan Allah, to hukunci fa babba ne a kansa, saboda manzan Allah ba zai ji kansa ba, sannan kuma ba zai samu ceton manzan Allah ba, saboda ya zaɓi zindiƙi akan manzan Allah, babu shi babu manzan Allah, don haka hukunci ne mai ƙarfi shi ma a kansa.